annabi ya ce na rantse da wadda raina ke hannunsa wa kenan ba Allah ba sai annabi ya ce la tu'addil mar'atu haqqa rabbiha hatta tu'addi haqqa zawjiha annabi ya ce ya mace ba za ta taba sauke hakkin ubangijinta ba har sai ta sauke hakkin mijinta hakkin Allah ba zai fita ba duk abinda mace ta yi na sauke wajibi da hakki da Allah ya dora mata annabi ya ce Allah ba zai karba ba har sai ya ga hakkin mijinta ya fita annabi ya ce wa yakfurna al-ihsan sannan suna butulce mu kyautatawa law ahsanta ila ihdahunna ad-dahr annabi ya ce inda zaka kyautata ma ɗayansu iya tsawon zamani sun mar'at minka shay'an wata rana sai ta ga wani abu daga gare ka wanda ya musguna mata qalat annabi yace cewa za ta yi ma ra'aitu minka khairan qattu bata taba ganin alkhairi tattare da kai ba annabi yace wannan na daga cikin ɗabi'ar mata to ku ji tsoron Allah ku kame hannunku daga cutar da mazajenku ku kame hannayenku daga cutar da mazajenku cutar da maza annabi ya ce shi ne sanadiyar da ta sa mata suka fi yawa a wuta don me yasa ku bara ku gyara ba annabi ya ce cutar da maza shi ne dalilin da ya sa mata suka fi yawa a wuta wata cutarwanta ga mijinta yana tashi ne lokacin da ta ji mijinta zai yi aure matsalar malam bakar mata sun gagara fahimta baƙinsu ke sa namiji ya ƙara aure ba wata sai ta ce in ka gaji da ni ne ba gajiya da ke ba ne dalilai suna nan da yawa da suke sa namiji ya aure dalilai suna nan da yawa da suke sa namiji ya ƙara aure baƙinku ko tsananku ko gajiya da ku ke sa a ƙara aure ba ƙarin aure shari'a ce Allah da ya rubuta a ƙara auren akwai hikima a ciki ko ba hikima akwai hikima karki wuce haddi karki wuce gona da iri karki shiga hakkin mahalicinki karki wuce gona da iri karki wuce gona da iri kina da ubangiji kina da littafi kina da annabi kina da manzo ba ke kika halicci kanki ba abu ne da Allah ubangiji ya halatta abinda ya kamata ki mu'amalanci auren da za a miki ta hanyar da ta dace kuma daru da rikici yana sa namiji ya fasa aure ne Allah bakare ce babu su mata ba su gane ba in namiji ya kudurci aure a ransa rikicin mace yana hana shi ne bata lokacin ki kawai daki iyakaci ki yi tereren gidanki kin shiga wancan gidan kin barbada musu can gidan kin barbada musu can gidan kin barbada musu an jima kuma kishiyar ta zo duk ta daidaita da su koma gefe suna gulmanki ke kadai aka fara yi wa kishiya ke a gidanku baki tashi kin gama manki da kishiya ba shikenan in an miki kishiya mijinki ya zama dan wuta kalidi na biya abada to ku ji tsoron Allah ku ji tsoron Allah ku musulmai ne kuna da addini ku musulmai ne kuna da shari'a ku musulmai ne kuna da addini kuna da shari'a ku yi rayuwa irin na matan musulmai idan akwai wata mace da ta dire a duniya ta isa ta kai ta kawo akwai kamar na Aisha an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk duniya wa kafi so yace Aisha amma wallahi malam duk da wannan soyayyan sai da ya mata kishiya kusan guda 7 wannan ya nuna ya ta ne idan ya ce zai yi aure takan ce a share fili manzo Allah ta zo mu buga soyayya ake yi in ka ji mace tana zagin uban kishiya ƙarya ne ba kishi bane kiyayya ne da hasada kishi shine ki kwace miji shine kishi amma an kwace miji a hannunki kina ni kan dai Allah ya isa ba wani Allah ya isa ba wani Allah ya isa ba wani Allah ya isa miji a tsakar gida ake sake shi wacce ta iya ta karbi miji amma kin ji su suna hira suna dariya suna soyayya kina ta Allah isa ba wani isan da Allah zai miki kishi a musulunci man tijani kishi shine karki bar kishiya tafi ki iya gyaran daki
kar ki bar kishi ya tafi ki iya wanka, amma kin zama bogaza kina cewa babu yadda za a yi ki iya rayuwa mai daɗi. Zage-zage a cikin gida ba na mace mai tarbiyya bace, ba na mace mai mutunci bane. Malam duk da wannan matsayi da Nana Aisha take da shi a gidan, lokacin da Annabi ya aure Zainab bintu Jahashin, Zainab bintu Jahashin tana shiga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai wuce kwana 7 ba ta kwace Annabi a hannun Nana Aisha. Ga nan labarin a farkon suratul Tahrim. Sai da ta kai ma Nana Aisha ta je ta samu Nana Hafsa, ta ce wai ya damu yi da matan nan ne. Ta ce to mu shirya kaza, aka yi kaza, aka yi kaza. In kina so ki yi magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam to ki yi sauri ki yi magana da shi kafin ya shiga ɗakin Zainab bintu Jashin. In ya shiga to bye bye. Zainab da ta shigo sai ta lura menene Annabi sallallahu alaihi wasallam yafi bukata a rayuwa. Za ta ɗan yi kayan ciki, ɗan zuma, ɗan kaza, ɗan kaza. Ko kai ne kasan ɗakin da za ka samu wannan, za ka yi ta shiga. Sai suka ce to idan ya fito ya zo wajen kowace a cikinsu, kowace ta ce ta ji karnin mikfar tattare da shi. Annabi bayan ya fito daga ɗakin Zainab ya je za su yi magana da Aisha, ta ce kai manzo Allah, ya ce menene? Ta ce ni fa ina ta jin wani karni. Ya ce zuma fa na sha. Kafin shi kuma namiji baya saurin ɗaukan su gina ta irin wannan, sai a yi ta maka habaicin ma a gida kai baka san me ake yi ba. Sai ta ce ta ji karnin wannan abu. Ya je ganga da Nana Hafsa ita ma ta ambata. Sai ce a'a to baran sake sha ba, tunda dai yana cutar da ku. To su ba ta cinye ba, ba bukata ya biya ba. Sai Allah ya ce a'a shi bai yadda ba. Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allah lak tabtaghi mardata azwajik wallahu ghafurur rahim. Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lima tuharrimu ma ahallallahu laka, dan me zaka haramta abinda Allah ya halatta maka? Ka sha zuma, ka ci kayan ciki, ka sha farfesu, duka Allah ya halatta. To don me zaka ce ba za ka sha ba? Tabtagi mardata azwajik, don ka gamsar da wata daga cikin mata bayan wata kuma tana so ta baka? Wallahu gafurur rahim. Allah ya ce to na yafi wannan, amma dai rantsuwa a warware. Miji gashi a tsakar gida, wadda take da shiri da tanadin rike miji ta rike miji. Sai aka sake komawa sabon fili. Haka ake yi. Shi yasa malamai suke kiran dabarbaru da ake na zaman aure sihirul halal. Wallahi har yau duniya ba ta da wani tsafi da mace za ta yi ya iya biyar mata da namiji kamar tsarin da musulunci ya bata, in ta bi namiji za ta yi nasara a kan shi. Shedan ne yake saka musu. Ki yi alaka da boka ko dan tsibbu, kin rasa imani, kin rabu da Allah, kin rabu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, karshe kuma tsafe-tsafenki ya dawo kanki ko kan ƴaƴanki. Sihiri karshen sa kenan. Duk macen da take bin kan bokaye ko yan tsibbu irin waɗannan, malam wannan abun ya dinga fadawa kan ƴaƴanta kenan. Ga tsari da shari'a ya bayar, to ita tana da girman kai, ba za ta iya ba wa miji haƙuri ta tuba ba. Ya fi mata sauƙi ta ɗauki 3,000 ta je ta sayi maganin mata, akan ta yi biyayya wa miji ta samu karɓuwa a cikin zuciyarsa. Ku yi biyayya wa mazajenku, ku kauce wa cutar da mazajenku, ku yi zama da mazajenku zama irin na addini. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi girman abin da ya tara mata a wuta shine cutar da mazajensu. Ku dinga godiya, kuna yaba alkhairi da mazajenku suke muku. Ku dinga yi wa mazajenku addu'a da fatan alkhairi. Matan sahabbai, mace takan rako mijinta har kofar gida in zai fita neman abinci, ta yi mishi addu'a, ta yi mishi fatan alkhairi, ta ce mishi kuma ta yadda ta amince duk halin da za a shiga na kakani kayi, in bai samu ba ya haƙura kar ya nemi haram, domin da su iya haƙuri da yunwar duniya amma ba da su iya haƙuri da wutar lahira ba. Ku zama nagartattun mata masu koyi da waɗanda suka gabace su, ku yi koyi da babban gida, gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kika taba ji a gidan annabi duk da yawan matan da annabi ke da su wata ta zagi iyayen wata, ko wata ta ce ma wata munafuka, ko wata ta ce ma wata yar iska? Lokacin da munafukai suka kitsa sharrin zina
wa nana Aisha matar annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya zo ya tattauna da matarsa Zainab bintu Jashin, wadda wannan Zainab din ita ce suke kunnen doki wajen bugawa a cikin gidan. Ya ce mata kin ji maganganun da ake faɗa akan yar uwarki, me da ki ce? Ta ce wallahi ban taɓa ganin wata ƴa mai bin Allahn Aisha ba. Ta ce manzon Allah Aisha ba za ta yi ba. Ta ce ɗabi'ar mu ne mata idan mace tana yin ka wani bayi burge ta. Ta ce to duk duniya ba wadda ke son ka kamar yadda Aisha take son ka. Ba za ta saurari wani namiji ba. Wannan fa kishiya ce, kishiyar da kuma da ita ake bugawa. In yanzu ne kan ai ta shiga uku. Za ta ce ai tun zuwanta gidan nan dama ni ai na lura da take-takenta, ai kaza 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 da sauransu. Saboda ku ji tsoron Allah. Kishi abu ne mai kyau a wajen ƴa mace, amma ba kishin da ya fita a haddin shari'a ba. Ba kishi na ki zagi iyayen kishiyarki ba, ki zagi mahaifinta ko uwarta, wannan ƙauyanci ne, wannan rashin tarbiyya ne, wannan dabbanci ne, ba ɗabi'ar musulmi ba ne. Ki gaya mata maganganun da za su taɓa mutuncinta, wannan wauta ne. Kishi ana yin sa ne ta hanyar yin abun da ya dace da shari'a. Annabi ya ce na rantse da wadda raina ke hannunsa, wa kenan ba Allah ba?